بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan nasiha ce kai tsaye zuwa ga Alinu ka ji tsoron Allah, ka killace amanar da Allah ya baka na 'ya'yanka, baka sa su harkar fina-finan nan ba, amma yau sai ka ji har ana alfahari cewa Maryam Yahaya hannu da hannu mahaifiyarta ta ɗauka ta baka amana, gashi na Allah ya ɗaukaka ta. Jamila na gudu, Garzali Miko, duk ta ɓangaren ka kai ne sillan ɗaukakar su. To lallai ya kamata Alinu ka sani cewa hirar da aka yi da kai da BBC ne ko wani gidan talabishin cewa me yasa 'yarka mace budurwa ba ta yin wannan fina-finai, sai ka ce ai ita kunya ce da ita. To a ne ya kamata a ce da masu hankali ne matan Kano dinnan su gane cewa su rashin kunya suke, ba su da kunya, ba su da albarka. To amma sai dai kash iyayensu saboda kuɗin da suke nemawa suna ba su, in ma aka yi musu nasiha sai su ɗauka cewa hassada ce ake musu. Da haka Alinu, girma ya zo ma, kar ka manta cewa tun baka da gemu har kai gemu a Kano, tun baka da furfura har kai furfura, afala ta'qilu, yanzu ba ka hankalta ba? Ka fi so sai ka ji ana tura ma ƙasa a nan ne za ka yi ƙoƙarin nadama? Lokacin ka makara. A duniya ana cizon ɗan yatsa ɗaya a yayin nadama, a lahira hannun duka guda biyu za ka tura a baki ka cina ka ce ya laitana kai cona. Da haka Alinu, yanzu ana ganin an ɗau shugaba ba ma na Kano ba, na Najeriya gaba ɗaya a harkar fina-finai an baka, saboda Bollywood da kai fina-finai na arna tana rungumar mata da sauransu. Wannan ka sani kai musulmi ne, kada wani ya fito ce ai shi ba yaren Hausa ba ne, a musulunci da kowa ne, ba maganar yare. Da haka wajibi ne musulmi a kowane kabila yake, ba wata al'ada, musulunci ita ce gaba da al'ada. Da haka ka ji tsoron Allah Alinu kafin mutuwa ta zo ma. Ka ga dai imtihan, jarabta da ta zo wa Adam iya zambo, sarkin rawa da tsalle-tsalle, yanzu Allah ya karya kafasa. To ya kamata kai ma ka ji tsoron Allah, kada lokaci dai mutuwar fuji'a ta zo ma. Mutane wallahi ku tuna cewa wannan abin da 'ya'yan mutane suke sanadiyyar abin zunubinsa inda za a tattara shi, wallahi tallahi sai ya yi nadama a rayuwarsa. Ku tuna annabi ya ce man dalla ala khairi falahu mithlu ajri fa'ili, aika fa'ili. Haka kuma shi ma sharri, duk wanda ya koyar da wani sharri, duk sanda ya je aikata wannan sharri sai an baka wani percentage da za a cire ma. Hallelujah, za a kai da zunuban 'yan fina-finai da yau kai ne kake kiran kanka shugaban 'yan fina-finai, ba ma na Kano ba, Hausa na Najeriya baki daya, har wato Bollywood da suke Nollywood ne kan ko Nollywood da suke yin harkar su na Najeriya fim din nan, da suke yin harkar fim din su wanda gashi saban Allah ne murara, har blue film suke a cikin fina-finan su, ya za a ce kai ne shugaba kuma la budda an yusa alayhi mal qiyama. Hadisi annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya, al-imamu ra'i. Kaga shugaba kenan. Kai yanzu ka yadda ka aminta an dau matsayi an baka, an yi magana a cewa ci gaba ne yazo yan arewa ɗaukaka ce. Haba Alinu, ka tuna cewa ba da rashin lafiya ba rashin lafiya mutuwa za ta zo ma. Qul innal mauta alladhi tafirruna fa innahu mulaqikum. Zaka haɗa mutuwan nan idan ta zo ma bakatatan takan iya ɗaukar ka. Alinu, nasiha ta a gare ka, ka fito ka sarraha wa duniya bayan ka tuba tsakaninka da Allah, ka nuna cewa wannan harka ta fina-finai da ni Alinu nake na sa mutane da yawa ba abu bane mai kyau. Na tubar wa Allah kuma ina neman yafiya wa al'ummar musulmi da iyayen da na sa su kuka da damuwa da baƙin ciki, da al'ummar musulmi da na ɓata wa 'ya'yansu tarbiyya wajen kallon mu. Yanzu da yawa daga cikin abubuwan da sun kashe auren saboda sha'awar harkar fim, wasu sun ƙi yin aure saboda sha'awar harkar fim. Yanzu ka kalli Sadau, an ce Alinu ne sila kawo ta, yanzu ta gagaru kowa, ita ba ta tunanin ma mutuwa, kawai ita a cikin din take so ta na duniya. Yanzu iya zunubin Sadau Alinu aka maka da shi ya zaka. Alinu, wallahi ni wannan nasiha da nake ma, ina ma ita ne tsakanina da Allah, kuma ba na so ka mutu a cikin wannan hali na fim, ba abu bane mai kyau. Malaman bid'a ne matsalar da kuka je kuka like musu, har suke cima wai sai yi Alinu saboda ka hau wata waka wa zai baka bayan annabi, ka kawo mana fitina da shirka. Alinu, ku daina biyo malaman bid'a.
su fa suka halatta muku fim har suka dauko hadisi cikin arba'in nawawiyya hadisi na biyu wanda a mala'ika yake zuwa wajen annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akhbirni anil islam akhbirni anil iman akhbirni anil ihsan akhbirni anis sa'a to ya suka ci ai wannan shi ma kamar shi yanzu dan Allah an ba malaman bid'a wani zai muku wannan fassara ko muku wannan bayani ku ji tsoron Allah su malaman bid'a ba su taɓa ce muku ku bari ba saboda za ku dan dau abu ku ba su ko kuma ku ga girman su su kuma malamai na sunna suna ga muku gaskiya ne shi sa ba kwa son bin manhajin sunna ko ku jingina kanku da sunna ko ku so ku jingina kanku da za a ce muku sayyidoji sayyada in mata ne a ce musu sayyidoji karshe su koma haƙoƙin bege da yabo ko kuma in maza ne shikenan an haukata rayuwa alinu wallahi babu wanda zai iya ce kanka ka mutu kaga dai amana ce da Allah ya baka da 'ya'yanka duk baka jefa su cikin wannan harkar ba kuma na san cewa inda a ce harkar fim din ta fi sauran harkoki ba za ka yi 'ya'yanka su ƙin fim ba za ka ƙoƙarin ka koya musu ai su ma ba da fim aka haife su ba hankali suka koya ko duk kunya ɗanka da kace tana da shi za ka iya cire mata kunya tunda ai su ma nawa ne masu mutunci da kunya suka cire da haka gaskiya muna ma nasiha da yin tsoron Allah ka rike amana da Allah ya baka kuma ka rike amana da sauran al'umma suka ɗauka suka danka ma ta fina-finai ka ajiye wannan harka ka bayyana musu gaskiya da gaskiya wannan abin da kake ba daidai bane ka gaggawa tubar wa Allah mutuwa a kodayaushe ya take zuwan ma mu din mun riga mun yanke ma hanzari kuma mun tura ma wannan sako irin hatsari da ake da mace-mace ya kamata iya wani ya zama ma isna amma yau kai ne ka tafi ƙasa kaza wai za ka haɗe da su sharu kan ne ko su yi ɗan fita kai gaba ɗaya ma ba alaman da dama a tattare da kai ya koma gefe in an yi magana ai shi sarki ne ma ko magana baya a social media kaza kawai shi sale ya yi shiru abin sa waye kawai shi harkokin sai da wannan ba gwaninta ba ce ba kamun kai ba halin yanzu dai kaga gashi nan dai ƴaƴanka sun kai matakin da namijin ya munzalin ma aure ƴanka ita ma budura ta fi wannan inda sun yi aure da yanzu kana da jikoki yaushe ne kamata ka duba farin gashi ya fito ma a yaushe ne kamata ka duba ka duba yanzu irin su Nafisa Abdullahi an ce duk kai kawo su fim yanzu zunubin su kaɗai ya zaka da shi Allah mai karɓar tuba ne wallahi duk laifin da kai wa Allah in ka tuba ina da yaƙini Allah zai gafarta ma amma kar ka girman ka Allah ubangiji ya shirye ka da sauran dukkanin al'umma Allah kuma ya baka ikon karɓar wannan nasiha kai